danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora. Ni nan da kake gani wallahi tallahi ni da ake gani nan ya baya kama ba kamar ta zo bane ina ga ma Allah kuwa reza ne fa wallahi karkar baba a kasa ne ba sabo ne ba fa ba ka aje ba to shikenan baba Koda shi a duba. Wallahi reza ne doka kasa nace maka ya doka wallahi. Dan duba shi doctor. Lafiya. Ba lafiya. A farakumbe ya doctor lafiya kuwa? ina ganin wannan ba lafiya ne ba. Farakumbe kuma? ina ganin kyanda ne da shi ba. Baba wannan ba ciwon karnuka ba ne. Karnuka ne. Kaga yana da Ebola, yana da AIDS, yana da Basset, yana da Area. Kuma yana da Ebola. Ka san wannan ciwon bera yana matsala sai